abal fatima ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba Allah ka min tallafin hikima na daban mai ɗauke da sirrin nan na shauki da hubbu mafi tsada in tsara begen cikin izinin halara dangane da ziyarar ƙiblar su shehana Ahmad Farda rabbi ƙara jawhara da salatul fati ga ɗahasa ahali na idan sahabbansa wanda ka ba yarda sa shehu tijjani harshe jilani da shehu ibrahim sai shek alfulati jagora babba na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba in zuciya ta yi wa ruhi taslimi tafiya za ta yi kyau za a cimma muradi nan take dan za a tabbata kan tsarin bautar Allah da muhabbar kamilu zati jagoran aiki halara ta ƙauna ce za ta yi tasarifin kulliyarta 'yan uwa to ina sauran koki shi dawwama bisa kan tsarin hidima da yabo da muhabba arziki ne da ba zai yanke ba na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba sake-saken da namsu take a cikin halarar soyayya hubbuta dandake ta darkata kuma ta kaɗai ta muhabba mai tsada wacce ba ta da gefe zahiri na ta har da kuduninta wani karsashin ƙauna ke fuskata banda buri kullum banda na ta yi wa soyayya bauta rabu mai da ni jajirtacce tammi a cikin tafiyar ya zamo ba zan taɓa yin lobatar ba na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba yalan giraudar ka take na dimauci lamura suka canza na ji tamkar kamar bani ne ba na yunkuru a cikin ladabi sai ga natsuwa ta musamman nan ta iske ni tun ban motsa ba na lalubo baituka mafi tsada waɗanda suke diwani na tarera su ban daga murya ba tafiya nake kuma ga kai na kanki a fagen soyayya shugaba ni ba zan maka shirka ba na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafakata mani gani babu salami ina maula na tuba shauki da tsantsar muhabba ce suka sauka gari na madina inda rahamar ilahu take tare domin ziyarar mashayar masu rabu wanda ranar ƙarshe shi kadai rabbana ke saurare nan ne gara mu take sha'ani a cikin da'irar ahbabu suna gudanar da al'amura tare
wasu bayyanannu waɗansu suna koyi amma dukkaninsu ba su kaucewa wannan ƙiblar ba. Na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula. Na tuba wutar muhabba ce ke taruwa a zuciyata tun da na sauka wannan ƙasa mai alkhairai. Shauki nake ji duk motsi a garin mai hana binne mata masu rai manyan su da jarirai. Da kuna riski lokacin hijira tilas in bi sahun sha'iran da sun ka zo tarbarka da bandirai. Nema in zama cikin tawagar da ta sa mu muhabba tsantsa wacce ba a yi wani da nufaka ba. Na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula. Na tuba na daɗe ina aiko sakonnin gaisuwan ban girma gunka wanda Allah ke gaidawa. Afuwan Tuba nake yau ba sako nai ba, takanas na taho in gaida kai mai ɗabi'u kyawawa. manzan Allah Da akwai bayanai a ƙirji na kunshi, dan Allah da haka mun lumanar da zan iya furtawa. in ka so Wasu in faɗe su da harshen bakina, wasu harshen zuci ba da niyyar umarge halitta ba. Na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula. Na tuba yabo kira da mabambantan muryoyin bayi gani babu salami ina maula. a cikin ladabi A gare ka taskar buwayi sha kundum, kiblatin shuhudi taimaka min uban ɗakin bila. Ga al'ummar ka cikin rauda makil, kowa da salon da yake yi ma sallama mahbuballa. Mahi da harshen Hausa nake nawa, taimaka min nima in ji muryar ka ba da hijabi ba. Na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula. Na tuba ya madubin ilahu mafi tausayi, kwalliyar halarori gane na zo gaban ka galabaici. mai tausayawa bayi Ya wanda kayansa ba sa yin datti, mahaɗin nasarori headquarter rama kai ne daji. ni dama Kewar garin ka kadai ke damuna, tun da gano madina duk bukatu ka ce ka lamunci. ina da roƙo Anjalul aini tsarkake harshe na, mai tama baituka hawayen da ke zuba ba su daina ba. Na tuba ya abal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula. Na tun da tuba gani raudar ka ya sarkin kyauta, dube ni da duban wanda ya zo gabanka a kaskanci. Shugaba ka sa ni cikin kebantattu, in zama ɗahurran wanda halara ta hukku take banci. ya zamo ɓangaren rijalun tuka hammaduna na gidan ga mazaɓaɓɓun da khairul anami ka tantance. har ma Ka aje su daular magajin sirrin nan, kiblatul ahbab mai dausayin ambatan Allah rabba.
na tuba ya awal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula na tuba kai kadai da kake yi ranmu ya ce shi yayi ko da aiki ne wanda dan adam zai yi da hannaye na yi yaƙini kai kadai ne shifa'ul amradi maganin matsaloli bayyanannu da wanda suke koyi ya sarkin kyauta gani rauda ina roƙonka cikin ladabi da biyayya kasimul khair gatan sufayi dan imamu ali kai mun lumanar yawaita ziyarar ka nai ta kai wasu nima ba dan a ce da ni na burge ba na tuba ya awal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula na tuba mun ziyarci gurare daban-daban a madina da makka a ko'ina da mun ga karamcinka mun gudanar da al'amuranmu cikin shauki da taka tsantsanni a wannan birane tsarkaka mun yi umara mun sauke daga nan ziyarar ce muka daura har inda jibrilu yake sauka ina nufin garu hira inda ma'aiki ke zuwa ya yi halwa don kaɗai ta makagi na rabba na tuba ya awal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula na tuba na ga jarumai tsantsa bisa hanyar nan da gari sauru soyayyar su wallahi ba karama ce ba domin wasu ma a duke suke tafiya domin tsananin tsufa a cikin su ni ban ga wanda ya sare ba duk daga hawa kuma ga tsabar nisa ba su nuna gazawa kan yunkuri na wagga ziyara ba nan take suka zaburar da ni duk da kafafuna sun kumbura na je ban yarda ai ta ban labari ba na tuba ya awal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula na tuba mun ziyarci babbar makabartar nan almu'alla wato inda na khadija take kwanci da sayyadi alƙasim da ɗan uwan shi sayyadi abdullah wanda kauna da bin su ibada ce wato da na dubi gefen hannun dama aka ce mun ga abu ɗalib dama ziyarar sahun mafarilla ce dattijan nan shi ma cikin raudatul ahbab rasul masarautar farko nan yake kwance ba a mafiya ba na tuba ya awal faduma ƙarshen zance mafaka ta mayi gani babu salami ina maula na tuba wato nura fadan nan na gusau jami'ar 'yan faila duk ziyarar da dai muna tare mutumin kirki tun daga birnin madina zuwa birnin maka mun ga masoya babu mai nuna bambancin yare da muridin sha'irin nan dan daura malam hassan wato ibrahim da sahunmu yana jere wato ban failan nan da sahibul diwani sai na sharifiya ahmad tijjani da ke kwaddoji ba zan mance ba
na tuba. Ya abal Faduma ƙarshen zance, Mafaka ta mahi, Gani babu salami ina maula, na tuba. ya mabuɗi na duk wasu alkhairan. Allah baki ɗai mai taimakawa manya har yara. Manzon Allah, Ga Alhaji Kabiru yar gamji kai bar yadda kai wa sahabin Shehu Tijjani ɗan Saida Zahara. Shi ne yabon kujera ta umara a filin maulidin Gausul Wara yayi wannan kara. Ya ce Sharif Sale Jos na yi alkawari za ka maimaita ziyarar shugaban kauna alƙiblar rabba. Na tuba. ya abal Faduma ƙarshen zance, Mafaka ta mahi, Gani babu salami ina maula, na tuba.